Rayuwata ba ta da kyau, na san dole da zama makamashin wutar jahannama. Na san da wuya, da kamar wuya, da dawo daidai. Na yi laifin da ba na tunanin zan iya samun yafiya ko kuma gafara. Ni dai a iya sani na dai ban taɓa jin labarin wata da ta aikata abin da na aikata a wannan duniya ba. Duk da cewa wasu suna yin abubuwa da dama, amma aka bibiye su sai a ga asalinsu kafirai ne, mushrikai ne, arna ne, Yahudawa ne. To in sun yi ma hakan bai zama abin mamaki ba, saboda ba su ɗanɗani zaƙin musulunci ba, ba su taɓa yin musulunci ba, mantana su san menene imani, ko kuma su san menene addini, ko kuma su san mecece rayuwa. Bayan na kammala sakandare, mahaifina mai kuɗin gaske ne, haka ya ce min zai tura ni ƙasar waje na je ne karatu. Ni na ce ina so zan tafi Egypt, shi kuma ya ce min a'a, sai dai in tafi Germany ko kuma in tafi Faransa. Hakan ta faru dai, ya tura ni Faransa. Na je domin ne karatu. Na fara karatu na kamar gaske, ƙwarai da gaske ina riƙe mutunci na kuma mutuncin addini na. Wallahi tallahi ba sanya aka yi hakan ta faru ba. Katsam na fara bibiyar turawa, duk da cewa ni ma dai ina da haske, amma da hankalin za a san cewa ba kamar su ba. Na fara bibiyar su matan da maza, muna ta rayuwa irin ta turawa, babu kunya babu jin tsoron Allah. Dududu ban fi shekara ɗaya ba, gabaki ɗaya na kwashe ɗabi'u na irin nasu, komai tare muke yi, babu kunya. A wannan shekarar ta farko, sallah ma bana yi sai na ga dama. Rayuwa kawai nake yi irin tasu, ba na taɓa tunawa cewa ni musulma ce kuma da musulunci na a kai. Maganar iskanci kuma na riga na yi nisa, har gani nake wannan abubuwan da nake ba laifi ba ne ba. Hotuna na kala-kala na rashin mutunci, na bayyana tsiraici su nake yi, saboda ina ganin abokaina mata da maza hakan suke ba komai ba ne ba. Ina cikin wannan ɗabi'a da wannan hali na gurɓata rayuwata gabaki ɗaya. Katsam kuma kawai sai aka min tayin shiga ƙungiyar tsafi, ba don komai ba, kawai don nima na koma, don nima na dawo gida a matsayina na yi kuɗi. Haka na shiga wannan ƙungiya ta tsafi, ta shan jini, ta sadaukarwa. Ko a jikina a wani lokaci idona ya rufe ganin ƴan uwana wanda muke tare, abokaina kenan na karatu, suna ba da mutanensu kala-kala, ko a jikinsu ba sa damuwa. Haka na ba da mahaifiyata. Abin kamar almara a lokacin nan, kawai sai na ga mahaifiyata a inda muke taro. Ina ji ina gani wani dodo ya kama ta yana shan jininta, shanye mata jini gabaki ɗaya, a nan take ta faɗi. A wannan lokaci hankalina ya tashi matuƙa da gaske, amma kuma da suka fuskanci damuwa a tare da ni sai suka ce min a'a, wannan fa ba gaske ba ne ba, ba ita ba ce ba, mahaifiyata tana can gida. Ana wannan hali washe da safe, kawai aka bugo min waya cewa mahaifiyata ta rasu. A wannan lokaci na gaskata cewa tabbas na sadaukar da mahaifiyata, na ba da jininta, ba don kuma don ci gaba na ko kuma don ci gaban rayuwata. A tunanina kenan. Ban taɓa ganin wai hakan da na yi laifi ba ne ba.
haka dai ne nisa a wannan tafiya na watsar da karatu na ƙwarai da gaske. Ake na dawo gida na ƙi dawowa, babu karatu kuma babu dawowa gida. Katsam sai na dawo gida a firgice, a lalace. ‘Yan uwana ma mahaifina ma mamaki suke, sun kasa gane ni saboda yadda na canza. Wani ji nake na waye ƙwarai da gaske, duk da cewa na dawo da kuɗi. Amma sanadiyar rayuwar da na kwaso ta sa na ɗaura mahaifina hawan jini tare da ciwon zuciya. Ta dalilina mahaifina shi ma ya rasu, ya mutu. Na rasa mahaifiyata saboda son zuciyata, sannan kuma na rasa mahaifina nan ma saboda son zuciyata. Sannan kuma ‘yan uwana maza da mata, ƙanina da yayyena suka ja haushin hakan, yasa nan ma su ma suka rabu da ni. Ni ma ban damu ba, na rabu da su, na fita harkar su, ko a jikina ban damu ba. Kowa ya guje ni, ba abin da nake yi. Wanda suke tare da ni ‘yan iska irina su ne suke tare da ni, maza da mata. Kullum muna iskanci ko kunya ba ma ji. A halin yanzu na rasa kowa, na rasa komai, ga da kuɗin amma bana jin daɗin komai. Duk na san kuɗin da nake da shi kuɗi ne na haramun, ba ma na naka bane ba. Na yi nadamar da ba zan taɓa gyarawa ba. Na shagalar da ba zan taɓa gyarawa ba. Ni a yanzu shawara ta ga iyaye maza da mata, su yi haƙuri, su bi ‘ya'yansu su yi karatu a inda suke. Shi ne rufin asirinsu, shi ne kwanciyar hankalinsu. Wallahi musamman da ‘ya'ya mata in aka tura su waje karatu, wallahi ba sa karatu, lalacewa suke yi gabaki ɗaya. Lalacewa suke gabaki ɗaya, suna aje tarbiyya ta addinin musulunci su ɗauki tarbiyya ta maguzanci, tarbiyya ta yahudanci, ita suke ɗauka su gaba da mu'amala a wannan ɗabi'a. Suna lalacewa da ba ta misaltuwa. Shawara ta shine iyaye su kula, su ba ‘ya'yansu mata su yi karatu a kusa da su. Ni kuma dai ina neman addu'a ‘yan uwa da musulmai a kan su min addu'a Allah ya dawo da ni kan hanya madaidaiciya. Amma wallahi wannan a cikin ɗabi'una, a cikin abubuwan da suka faru, a kaso 100 wallahi ko kaso 5 ban faɗa muku ba. Wannan ‘yan kaɗan ne wanda zan iya faɗawa. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana TV, wanda suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan kuma suke wa'azantarwa, sannan kuma suke zaƙulo labarai da ɗumi-ɗuminsu.